Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a kuma barkanmu da Juma'a. Ina ma al'ummar musulmi bayan sallama irin ta addinin musulunci, ina ma al'ummar musulmi duniya baki ɗaya fatan alheri da fatan mun sallar Juma'a lafiya. Allah ya tabbatar mana da haka, Allah ya kara mana lafiya da zama lafiya. To, kuma ina ƙara faɗakar da mu cewa mu koma ga Allah. Babu shakka mun saki Allah, kuma ana abubuwa daban-daban, ana fasadi a cikin doron ƙasa, ana cin amana, masu awo suna tauye mudu, ana abubuwa daban-daban gashi nan fasadi dai kawai. Kaga ya Allah ba zai jarabce mu ba. Ina kira ga musulmai don Allah don Annabi mu yi ta istighfari, mu koma ga Allah. Saboda gaskiya mun shiga wani yanayi yanzu. Bala'o'i suna ta faɗo mana, ana wannan ga wannan, ana wannan ga wannan. Tsakanin da Allah sai mun koma ga Allah. Mu haƙura, mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da addu'o'i kuma dole ne ya kamata in dai muna son mu zauna lafiya, Allah ya ɗauke mana wannan jarabawa ya zama dole mu koma gare shi. Mu ji tsoron Allah, maza da mata mu ji tsoron Allah. Wasu mata suna cika da mazajensu, ba sa bin ƙa'idar aure. Wasu mazajen su ma sun ɗauko amana amma kuma suna cin amana, suna tsallake ƙa'ida. Kuma dama duk wanda dama ya tsallake ƙa'ida to babu shakka ko zai gashin baya. Babu shakka muna roƙo ‘yan uwa musulmai, muna buƙatar addu'a. Duk wanda ya ga wannan bidiyo da na yi, to muna buƙatar addu'a. Ko a nan ƙasar mu Najeriya ko kuma ƙasashen mu irin su Nijar da Ghana da Gabon da sauransu haka, to muna buƙatar addu'a. Muna buƙatar addu'a saboda wannan bala'i da muka shiga a ƙasar mu Najeriya, arewacin Najeriya, muna buƙatar addu'a. Waɗanda suka kamu da wannan cuta ta coronavirus, Allah muna roƙonka ya Allah ka kawo musu sauƙi. Allah muna roƙonka Allah ka kawo musu sauƙi. Allah muna roƙonka Allah ka kawo musu sauƙi. Wanda kuma ba su kamu, Allah muna roƙonka Allah ka ƙara tsare mu, ka tsare iyalanmu, ka tsare na baya, maza da mata, duk wanda yake cikin wannan jarabawa taka, ya Allah muna roƙonka Allah ka kare shi, Allah ka kawo musu sauƙi. Ku sani al'umma, duk wanda bai shiga gona Allah to Allah yana ji na wallahi ba zai bashi ba. Mun gaskiya mun shiga gona Allah dole ne kuma ku fuskanci fushi na Ubangiji. To ya haƙuri, koma istighfari, sannan mu yi ta ayyuka na alkhairi. Manyan mu, 'yan siyasa da masu kuɗi da malamai da sarakuna su ma wasu sun kauce hanya. Sannan kuma uwan mu talakawa, mu ma kanmu ba ma kanmu adalci. Ni talaka ne, kai talaka ne, ƙoƙari nake wani abu ya shigo nawa naka a hannuna in cuce ka. Saboda haka muna koma ga Ubangiji. Istighfari, muna roƙonka ya Allah don girmanka, Allah don zatinka, Allah don hikimarka, Allah don girmanka, Allah don soyayyarka da manzonka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye mana wannan cuta. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka taimaki musulmai da musulunci. Allah ka kare musulunci da musulmai. Allah ya faɗi duniya. Duk wanda ya wannan bidiyo, Allah muna roƙonka ya Allah, in dai ya ce abu ya subscribe, Allah duk abin da yake nema na alkhairi Allah ka ba shi duniya da lahira. Allah kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya mana subscribe ko ya comment ko ya tsaya ya kalla, Allah muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah, Allah ka ba shi abin da yake nema, Allah ka kare shi daga wannan cuta, Allah ka rufa mana asiri. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. A ci gaba da kallon wannan channel na Kalankuwa TV. In aka rubuta Kalankuwa sai a ɗanyi spacing, sai a rubuta TV, za a ga shirye-shiryen mu. Dama na gaya muku akwai Hausa fim, barkwanci, rahotanni da sauran abubuwa na ƙayatarwa. Za mu ci gaba da nishaɗantar da ku, ilmantar da ku da burge ku. A ci gaba da kallon Kalankuwa TV.
insha Allah. Suna na Hassan Ismail Baban Islam. Kuma ni na buɗe wannan channel. A yi mana subscribing, a danna mana ƙararrawa. Ko da yaushe za a riƙa samun shirye-shiryen masu ban sha'awa da burgewa. Na gode. Kalan Kwati kar a manta.